కలిసి వదల్ల కసిల్లబు వకాల ధీటల కలమ అజల్ల ఇల్లహు إِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الظَّالِمُونَ وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا لَوْلَا بُرْهَانَ رَبِّهِ كَذَلِكَ لِنَصْرِفَ عَنْهُ السُّوءَ وَالْفَحْشَاءَ إِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُخْلَصِينَ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين وعليكم السلام غاشي الله سبحانه وتعالى مي كوا مي كومي غني مي دون دري داس كرانا دغاني داما دا إيا وادا إي كو دا إسان سلكي الله يا بام إي كون حلر تروانا مسالة سينا القرآن دي كي قوفا سوري أوانا لاناتا تلاتا ورتديري دا أشرن دا هتو ga watan tara shekara ta 2024 kuma miladiya ta annabi Isa alaihi salatu wassalamu kamar yadda masu tarihi suka ce dan ci gaba da wa'azi da alqur'ani muna cikin sura ta 12 suratul yusuf inda muka kwana a aya ta 23 nan ne kuma za mu ci gaba da karfin mulkin Allah Allah ka taimake mu inda muna cikin bayani kan kissata annabin Allah Yusuf. Allah na gaya mana cewa annabi Yusuf ya kai matakar karfi, girma ya fara zuwa, sai muka kawo hukunci da ilimi muka bashi. Yadda kaji haka muke sakan yamu duk wani mai halin kwarai. Annabi Yusuf na gidan sarauta, ga wannan mata da aka ce ta kula da masaukinsa, warawadathu sai ta yi nihi allati ita huwa fi baitaha wadda yake ɗakin nata annabi ga kanta kuma wa ghalaqatil abwaba sai ta rufe ƙofofi wa qalat tace da Yusuf hita laka haita laka na shirya kai nake jira yace ƙwarai kuwa qala ma'azallah Annabi Yusuf ya ce Allah ya tsare, Allah ya kiyaye mu, ma Allah ka tsare mu, Allah ka kiyaye mu, ka tsare zuri'an mu. Innahu rabbiya ahsana matawaya, lalle Ubangiji ya kyautata masaukina, ko kuma a'a Ubangidana ya kyautata masaukina, bai kamata in ci amanarsa ba. Innahu la yuflihu zalimun, shi Allah bai rabotar da mutumin da ya zamo azzalimi. Wala qad hammat bi wa hamma biha, lalle wannan al'amari Allah ya kiyaye bai abu kuma, amma ga irin system din da matar ta dauka, ga matakan da ta dauka, hanyoyin da ta biyo daga ita sai shi, kuma ka san mata in suka so wannan abun musamman ta irin wannan bangaren, karkata nan wai kwalliya za ta aza, ta zo ta aza gwaggwaro, ko ta aza kallabi, ko ta sa a baya, ta za ta ce haka za a yi, sai ka san cewa dama sai ta zama raji dama. Ya ce to Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, amma ganin haka ya himmantu, ita ta himmantu da Yusuf bai biya mata bukata, wa hamma biha shi kuma ya himmantu ya bige kafira, haka wasu malamai suka ce. Ya himmantu, ta himmantu, inda ya ɗanƙana ne game da ƙyamaci. Laula an ra'a burhana rabbi, in bacin wasu dalilai da Yusuf ya gani na Ubangiji. Wasu malamai aka ce a lokacin ko sai ya ga mahaifinsa a gabansa, ya ce karka suke kai wannan mugun aiki. Ni ko na san duk yadda mutum ya kai da fitina,
duk yadda wannan jarabar ta taso ma ya zama na a cewa ga mahaifinka ga ka zo kai wannan abun ko ba matarka ba ko matarka ce kai ka dada wannan abun kaga abu ne wanda ba zai yiwu ba gaskiya Allah ka ba mu kariya ka ba mu tsaro dan tsarkin sunayenka albarka na bada alqur'ani kadhalika yadda ka ji haka linasrifa anhu su'a haka muka juyar da mugun aiki ga annabin Allah Yusuf bai yi shi ba haka yake kuma Allah ka juyar da shi ga zuri'an mu duk inda musulmi suke Allah ka juyar mu da mugun aiki Allah ka samu dace wal fasha'a da al fasha innahu shi Yusuf ake magana min ibadina al mukhlasin wannan shaida ce daga Allah subhanahu wata'ala yace Yusuf yana daga cikin bayin mu tsarkaku Allah ka zabe mu ka sa mu cikin bayi tsarkaku dan tsarkin sunayen ka rabbul alamin ya Allah kai mana hijabi da zina kamu mu tsari da zina ka tsara matan mu ka tsara ƴaƴan mu ka tsara zuri'an mu dan tsarkin sunayen ka duk wanda suke yi Allah ka raba su da ita maza da mata Allah duk wanda suke yin wannan Allah ka raba su da wannan mugun aiki dan tsarkin sunayen ka akwai wanda suna yi amma a rayuwarsu ba sa so akwai wanda su kuma sun maida abun ma neman kuɗi akwai wanda abun sun maida shi kawai abun rayuwa ne akwai wanda su kuma suna yi amma dai a rayuwarsu da maza da mata duk suna nan wanda an samu irin wannan jarabawa ta rayuwa suna yin wannan abun amma ba daren suna so ba Allah ka kankare ka raba su da wannan masifa an farka na bada alqur'ani ya Allah ka kiyaye mu wannan mugun aiki na zina kunji mazinaci bai da rabo haka yake ku kaddara yanzu wani hali da aka shiga yadda zina ta koma mutane sun koma sun waye a tunanin su suna ganin wayewa ne in ma baka zina kaman ba kauye ne in ma baki zina baki waye ba ta kai gidan jawarawa da ana mata masu zaman kansu to yanzu da matan aure da jawarawa da ƴan mata da waye dai ake ta yi to Allah ka kiyaye Allah ka mun tsari da wannan masifa to sai Qur'ani yake ba mu labarin abin da ke faruwa wa sa ba kale baba wa kaddad kamisahu min duburin wa alfa ya sayyida halad albab man arada bi ahlika su'a illa an yusjana aw adhabna li wastabaqa albaba aiko sai ga ana rigaye wannan matan mai mulki da annabin Allah Yusuf Yusuf yana neman Allah ya kare Allah ya kiyaye da aikata wannan mummunan aiki ita kuma ta himmantu annabi Yusuf ya daka da gudu ya cire kuba ita kuma ta tashi da mummunan kama ta bishi suna rigaye zuwa ga kofa ai can Yusufa na zuwa inda zai ta ita kuma tana kamo rigar shi tana ridawa ta jawo baya Allah ka ba mu kariya Allah ka ba mu tsaro wa qaddat amisahu min duburin sai ga rigar Yusuf ta cire daga baya wa alfaya sayyada haladal bab ga mai martaba ga sarki zauna a kofa da fadawa ga Yusuf guje ga mata ta kama riga bayan riga ya cire subhanallah ga mata daga ita sai dan tohi ko daga ita sai sket kai ka san aga irin wannan irin fafafa kawai ta fadi inna aka ga dole kowa ke tashi Allah ka kiyaye mu sai mata suka yi halin irin nasu ana ganin haka kawai ana tasowa irin borin kunyan nan qalat sai tace ma jazaa'u man arada bi ahlika su'a me yasa kamako ma'ana abinda ake ni menene hukuncin wanda yake iyalinka da mugun aiki kamar wannan yaron yanzu ina kwance zai fada mini wan aka san abin da nasu dan dai ayi mi a kare kai kuma ba ya karuwa Allah ka kare mu dan tsarkin sunayenka illa an yusjana sai dai ya tai sujin aw azabun alimin ko kuma ayi mashi azaba mai radadi a mai dan karan duka azane shi in banda cin mutunci kamar yanda yaron yanzu faɗa mini kayya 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 kayya
Yoshi kuma sai Yusuf yake cewa kala hiya rawadatni an nafsi wa shahida sha idum min ahliha in kana qamisuhu qudda min qubula fasadaqatu wa huwa min alkazibin. Allah sarki, annabin Allah Yusuf alayhi salatu wassalam hankalin shi ya tashi ya ga ga wata jarabawa da ya samu kanshi san ciki. Yau kuma ana ganin jarabawa ta fara ne, kuma ga wata kuma an ƙara fadawa. Ga sarki, ga sauran al'umma, ga wannan mata kuma cikin irin yanayin da tace Yusuf ya je ya same ta yana neman ta, to me sakamako, wani irin hukunci za a daukan mai? Ala hiya rawatani an nafsi. Yusuf sai ya ce a ni ba ni na neme ta ba, ita ce ta neme ni da kanta. Wa shahida shahidun, mai shaida zai ba da shaida, min ahliha, daga mutananta. Yace to abinda za a yi, lalle haƙiƙanin gaskiya, in kana qamisuhu qudda min qablin, idan har aka duba rigar Yusufa ta cire ta gaba. Fasadaqat, abinda ta faɗi gaskiya ne. Wa huwa min al-kazibin, shi ya zama daga cikin makaryata. Ai abinda ake nufi, idan shi ya je neman ta da baya zai je, misali a kaga daga ba zai je, kuma sadda zai je idan ta kiyarda, misali ya nemi rugo, ai kaga ruko shi za ta yi ta kwalle shi, ta ruko shi ta gaba ko? To shi wannan mai shaida ya ce in dai har aka gari ga yaron nan ta cire ta gaba, to tabbas abinda matan nan ta faɗi gaskiya ne, ya zama daga cikin makaryata. Wa in kana qamisuhu qudda, wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakadhabat wa huwa min as-sadiqin. Amma tunda in ita ce so, kuma shi baya so, sadda za ta neme shi ruga da gudu, ita kuma za ta kamo shi ne tana farko shi, ta gaba za ta jawo shi ko ta baya? Sai ce to idan aka duba aka ga rigar Yusufa ta cire min duburin ta baya, fa kazabat, ta yi ƙarya. Allahu akbar, wa huwa min as-sadiqin, Yusuf yana daga cikin masu gaskiya. To me ya kamata a yi? Sai a duba a gani gaskiya ne. To gashi nan an duba, menene aka gani malam? Falamma ra'a qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaidikum inna kaidakum azim. Falamma ra'a qamisahu, lokacin da aka duba rigar Yusufa qudda min duburin, sai aka ga rigar ta cire ta baya, ce tash, kaya sun kwance, ba idiya daurewa. Labari ya kwana. Qal, yace innahu min kaidikun, wannan yana daga cikin makirci naku mata. Inna kaidakunna azim, makircin mata mai girma ne. Allah ka kare mu daga makircin, ya rabbul alamin. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu, Allah ka kare mu, Allah ka kare zuri'an mu, ka kare zuri'an mu dan tsarkin sunayenka. Makircin mace, makircin mace, kai saurara ta ce mai kowa mai komi mai duniya gwani mai Ka'aba, yace inna kaida kunna, amma duk bala'in shaitan, sallah ce inna kaida shaitan kana da'ifa, sallah ce kana da'ifa, da'ifa. In dai shaitan shi ma kirce shi mai rauni ne, amma na mata Allah ce azimin mai girma ne. Na mata makircin nasu mai girma ne, gaskiya ne. Allah ka kare mu dan tsarkin sunayenka, Allah ka kiyaye mu, ka ba mu kariya, ka ba mu tsaro. Duk wanda ya kuskura ya fada hannunsu, to sai ta Allah, gaskiya ne. Ko yarinya ya karama ce, ko yarinya ya karama ce, da an kuskura aka danganta ka da wannan abu, to shikenan, sai dai Allah ya baka kariya. Subhanallah.
da an hito da ɗaya ne aka ce wallahi tadda akai kawai ya rufin dinta da sai ta yi asibiti sai wurin ɗan sanda a je a duba a gani kayya kayya kawai in an samu jarabtar ta taho ya ce iyayi amma dai bai fasa ta Allah ya zama da ya kaga duk wani karamin abu baye ya rika gaggabo wani bala'i ne wanda kana iya shekara 20 gidan yari da an kuskure duk imaka duk darajarka da mata aure ta zo ce wayyo Allah subhanallahi malam da Allah taimaka mini zo kana shigo sai ta rike aure wayyo wayyo ana gudewa malam Bahari ya dai ya ce wayyo are kuwa Allah ka tsare mu Allah ka ba mu kariya Allah ka ba mu tsaro kuma duk girman ka da annahi nan wurin sai ka kana neman a ta ina zaka hita Allah ka kiyaye mu Allah ka tsare mu su sharri wurin su abu ne mai sauki sai dai kai addu'a Allah ya kare sai dai kai addu'a Allah ya kare ai na malamai an ce wai shedan yace ma mata duk kaidin duk makircin ku duk abin da kuka sani yace to na riga na yi tafi na shi tunda Allah ya ce kaidin ku mai girma ne yace kun ga littafi na dukkan kaidin ku na nan ce an ce wata mata na bakin rijiya sai ta ce mishi wai yanzu wannan littafin duka komai akwai ciki yace yace mu gani ko da ya amfasa yana ba ta sai ta sake cikin rijiya ta ce ka rubuta wannan sai ta ka rubuta wannan Allah ka tsare mu Allah ka ba mu kariya ka ba mu tsaro ana korar sarki daga sarauta saboda mace mutum na barin gari saboda mace liman a sarki shi daga limanci saboda mace a kai mutum gidan yari saboda mace a aika mutum lahira saboda mace amma mutum rotsi saboda mace kai mu nemi tsari ubangiji Allah kare mu tunda dai ubangiji ya ce kaidin nan nasu mai girma ne ɗan uwa mu dage man saidu shi ke nan matan da dai ka gani to malam muttalami Allah ke cewa dada wallah ayo sabu a arir an haza innaki kunti min al-kadhibin annabin Allah Yusuf alayhi salatu wassalam hankalinsa ya tashi ga al'umma ana mai kallon mutumin kirki ana yabansa ya kuma ga wani bala'i ya taso gidan da yake kuma kaga can wurin danginsa bai iya cewa ma da daga inda yake yau kuma ga inda ya samu Allah ya mai gata kuma wurin kuma ga zarabta ta taso hankalin Yusuf ya tashi yana ta kuka sai ce Yusuf a arid an hada kauda kai game da wannan ya hakuri ke kuma wastaghfiri li zambiki wannan sai nuna cewa an gane cewa ita ke da laifin tun anan take gaskiya ne ki je ki nemi gafara laifin da kika yi ma Allah innaki kunti minal khadi'in kin zamo mai ganganci haka yake ma mai kuskure ba da ganganni a ita shirya abu kin zamo mai ki je ki nemi gafara wurin ubangijinki kin yi ganganci da ganganni kika yi wannan abu an yi shi an ce maganar nan ta wuce koma gida kai Yusufa je kai hakuri ashe magana na nan karkashin kasa tana ta ruruwa cikin gari magana na nan tana ta ruruwa cikin gari a tuwayaya aka yi kayya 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 ana ta maganganu yawa malam Isa matan mai mulki yawa to alhamdulillah matan mai mulki ai maganganu na ta tafiya ana ta kudin dumin magana malamai na da suka ce sai wata yarinya ta zo kulkule gidan sarki
kawai sai matan mai mulki ta ci kawai arata tana irin daga irin abin nan na mata tana ta kulkulanta tana imra'atul aziz tarabi da fatiha annabi na'am tace ke yarinya yake yace mine yake cewa ta kama kulkulanta tana imra'atul aziz tarabi da fatiha annabi har sai gaba abubuwa tace to ke ina kika ji wannan abun tace haka mata ke cewa cikin garin ana da ka ba ni labari in ba su gani wa kala liswatu fil madinatu imra'atul aziz tarawidu fataha annabi kadishagafaha hubba inna lanaraha fi dalalin mubin ai ko matan mai mulki sai ta ji bayani ko ya fantsama a cikin gari ana matan mai mulki ta nemi wannan yaro na gidanta wannan bawa wanda aka so kai yo Allah ka kada shiga ba ku ba san ne lullube san yaron ne ya lullube ta Allahu akbar inna lanaraha mun muna ganin ta fi dalalin mubin tana cikin bata din banda halaka ki rasa abinda zaki nema sai wannan yaron da ke ɗakin ki yaron da ke gidan ki matan mai mulki tana ta jin maganganu kasa in dai irin wannan abin ya faru sai dai hakuri duk wanda daramta ta same shi irin wannan sai dai ya dade kunnan shi amma maganganu wanda baka tsammani ma sai ya sabato ta kuma wani abin ko baraka yake ba sai ka tsargu Allah ka raba mu da kunya duniya da lakira falamma sami'at bi makarinna إليهن وآتت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقدان أيديهن قلنا حاشا لله ما إن هذا إلا ملك كريم فلما سمعت بمكرهن لوكاتن دا ما تم يملكي تجدي ونن أبو بواد أكي تم غنغنو كانتا أنا تي أرسلت عليهن سيتي أيكيك سورا ماتا أكي غنغمي أكي تارو ما تم يملكي نكرا an tara matan manya idan aka ce matan mai mulki tana taron mata tana tsammanin zuwa za a yi atar da masu sussuka da masu bambara soko da masu menene a kira su ka san matan manyan ne kaga duk ire-iren waɗannan matan to su ne za a gayyato to ga sunan an gayyato su wa atadat lahunna muttaka'a Allah ce ta tana da abubuwa na kayan marmari na jin dadi wa atat kullu wahidatin minhunna sakina Allah ce sai ta kawo wuka sai ta ba kowace mace wukake layayi ta ba kowace mace da kayan marmari malamai aka ce gwanda wasu kuma suka ce wai aka yi gayya gidan sarki ana yankan kubewa da kaji kubewa manomi ne sarki kenan Allah ka samu dace to ta tana da abubuwa na jin dadi musamman akwai wata gwanda na namar zaka gano zaka ana yayin ka wani ba ta da taurin nan kace to akwai wani bako zai zo da Allah kowace ce ta dan da ciwon nan ta dan mika mai ga gwanda ga wuka jira kike kawai ki cika umarni kayan azo a cigaba da bayanin da za a yi Yusufa Najeriya ya dan daso ado tace mishi da Allah bin sakiya wurin matan nan da Allah ko wace za ta dan yanku gwanda sai ta baka ka kawo aka Yusufa na hitawa ko wace sai in ta ganshi falamma ra'ainahu sada suka ga Yusufa aka bar na hu suka girmama shi kowa tashi kowa na kallansa wurin kallon nasa cikon umarninta
kowace ce ta yanki wannan abu ta mika ma Yusufa wurin yankan gwanda sai mu ce ta kada ma hannunta kawai ba ta yi tai kawai tana kallo inna lillahi wa qadana aydihun duk suka yanki hannuwansu subhanallahi qulna hasha lillahi wannan yayi ne daga Allah ma za basharan suka ce wannan dai ba mutum bane ce wannan ba kai ke wanci ki wallahi wannan ba mutum bane wannan mala'ika ne kai wannan kan nashi mala'ika ne in hadha illa malakun karim ace wallahi ko mala'ika cikin mala'iku ma wannan babban ne matan mai mulki na zawwa Yusuf ya kai tace ai ranke dai abu ma lalace mata na canza sun yanke hannuwa tace ina zo tana hitarwa ta zo ta tada kowace jage-jage da jini sun yanke hannuwa qalata fazalukunna allazi lamtunnani fi wala qadrawatu allazi fasahsam amma wala illa yafal ma amruhu la yazunanna wala yakunan minar sagiri Allah sarki wannan mata na fitarwa ita musu ko kuma me ke faruwa ne haka me ke faruwa nan haka duk kuma kan wani kan kuma hannuwa kuma kan kwaraunuka me ke faruwa ne sai wallahi nan wani mala'ika muka gani nan wani kowace ce take kuma duk mun yake mala'ika ya ce a nan gidan kika aika wannan kohayen to yace to na gane fadhalikunnal ladhi lumtunnani fihi yace ai wannan da kuka gani duk kuka yanke hannuwa kuna cewa mala'ika shine wanda kuke zargi na a kansa ai shine Yusufan ba mala'ika bane Allah Yusufan ne yace Yusufa yace yace ke ba shi ba wannan wani mala'ika ne mai kaya kala sai Yusufa shine wanda kuke zargi na a kansa yace to ku saurara ku ji kun ganan taronmu na mata to ciwon kyamace na kyamace ce bari in ga muku gaskiya wala qarrawatuhu annafsuhu yace wallahi ni nane mishi da kaina amma da nane mishi fasta san Allah ya tsare Allah ya kiyaye abinda na san bai yi ba amma tabbas ni nane mishi dan ciwon kyamace na kyamace bari in ga muku gaskiya ku yanzu shekara da shekaru ina tare da shi wani abu bai kasance irin wannan da ya same ku ba amma tabbas ni nane mishi yau ku gashi so ɗaya ne kuka gansa amma ku tuba ga hannun da kuke ciki wai ran kirti shine wannan yace yace ci to wallahi tallahi sai dai ayyad za a yi ai dole yanzu ya zo ya biya miki bukata daga ke sai ni sai wannan tace wallahi sai ni a wallahi to ni to ina ba kaga wata jarabta ta samu walla illam yafal na'am in har ma bai aikata ma amruhu abinda kika umarce shi ba to la yasujuna na sai dai ta sujud wala yakuna min aswaghirin ko ya zama daga cikin makaskanta wallahi ko dai ya zo ya biya wannan bukatai ko kuma a daure shi mu daina ganin shi amma matukar muna ganin shi wallahi sai yi wannan abu kaga da jarabta guda ɗaya ce yanzu fa kaga ta fankamar da cikin gari kaga Yusuf kaga wata jarabta kuma gata nan an ƙara shiga Allah ɗan uwa duk irin halin da aka shiga in dai jarabawa da Allah ɗan uwa a yi juriya a yi haƙuri bayan wuya in ji malam Bahaushe ita jarabta duk sara za ta zo to wani mataki ne Allah ke so ya kai ka daga nan wurin kawai za a ɗaukaka kima da daraja ka zuwa wannan matsayin ne bari ma abin da ka hiso abin da muka hira ja'a kansa ya ƙila wasu biliyoyi ne za su shigo ma sai aka baka limancin gidan yari ka je ka musu magariba can ka yi isha'i ka kwana ka musu sallah asuba Allah ya kiyaye Allah ya zoge ƙila wata jarabta sai ta zo sai a ce an kai mutum gidan yari ana zuwa kuma a kana ta karatu a ce nan malam ai kamata ka rika mun sallah Allah shi ka ci mala wani ke neman aikin yi akwai wani alhaji ahmadu gege mai gidajen mai ina sai yake ce mashi ya ce ka zo na samo muka aiki
sallah ce zaka rika idan aka biyan ka albashi mai kwari yace to alhamdulillah yace amma gidan yari ne za a je alƙayin sallar ka musu magruba ka musu isha'i sai ka kwana can kai musu sallah suwa sai ka dawo yace kai wannan aiki masaji yace me kai gidan yari kamar na lai Allah ka kare mu albarka na mun alqur'ani dan uwa kun ji malam Annabi Yusuf din jarabawa da ya samu daya bayan daya ka lura da wani abu tun tashin farko abin da ya ganin da ya zo shaida a mahaifinsa yace kar ka bayyana da wannan mafarkin ga ɗan uwanka za su yi maka makirci to yanzu ma bai bayyana ba duba ga bala'in da ake ci ina ga ya bayyana to Annabi Yusuf kuma ga wata jarabawa na kuma sabuwa ga matan gari da sun taru kowace ce yanzu abin da suke bukata kenan Annabi Yusuf dole sai ya je yayi wannan aiki shi kuma Annabi Yusuf yake cewa yaya qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahunna asabu ilayhinna wa akum min al-jahilin annabin allah yusuf alayhi salatu wassalam yaga tashin hankali gabar da makudu da arewa sama da kasa ta ko ina bala'in an tayewa kawai yake matan kowace ce so take kawai yusuf ina yusufa yake ina yusufa ina yusufa ita matan mai mulki kaga kuma daga ai tsohon ciwo an tado shi kai annabi yusuf yace ni kawai da a ce na yau na zo na yi zina kai ni na yanke shawara karin ce gidan yari kawai karin ce kurku a je a daure ni sai dai abinda Allah ya sa dan uwa ka je maganar imani yadda ake magana da ya je ya yi zina kare ya tafi gidan yari a daure shi kai yau kuɗi kake badawa kai kuɗi kake badawa kai ka samu wata mijin ta baya nan ya ta yi Lagos kura ta ina ne ko ya ta yi tuna kwaranda har bayanin hanyar na ce Allah na sa kare ne wallahi suna da mana tushen daɗi to bayan daɗin sai wuya a yi sauri a tuba Allah mun tsari da mugun aiki yau Yusuf ya ce rabbi sujina ahabbu ilayya mimma yad'u nani ilayhi ya ce Allah ni in ta yi gidan kurkuku shi na hiƙauna ga abin nan da suke nema na a kansa da suke neman wannan mugun aikin to da dai a ce ne wannan aikin an yi shi ya Allah karance kurkuku inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa illa tasrif anni kaidahunna ya ubangiji idan baka juyar da wannan makirci da matan nan ke nema a kaina ba to asub ilaihinna yace wallahi zan karkata gare su wa akun min al-jahilin in ko hanna karkata na aikata wannan aiki na kasance daga cikin jahili Allah subhanallah shi kaga shi mazinaci jahili ne Allah hakin shi duk ilimin sa inda yayi yana zina Allah ya sa jahili ne hakin shi akwai abin da bai gane ba ya zama jahili Allah ka kiyaye mu Allah dan tsarkin sunayenka dukkanin zira'an mu Allah ka mu tsare da zina mu ma Allah ka tsare mu Allah ka tsare almajiran mu Allah duk inda mu'minai suke Allah ka mu tsare da zina wanda aka zarce su suna yi dan tsarkin sunayenka Allah ka raba mu da wannan masifa Allah ka raba mu da bala'in zina zina masifa ce yanzu kuna ganin irin halin da ake ciki na zina ta zina ce kullum malamai ga suna ta tambihi suna ta tunatarwa zinar ta zama wani abu ne kamar na ado babban masifa duka zina ce amma bala'in nan na zinan matan aure abin nan yana yawaita ina kira ga mazaje idan abokinka na cikin yanayi ko wani abu mai kama da haka dan Allah in za ka taimake shi ya kai na iyalinsa mata ku zama masu juriya da haƙuri ku daina yawan kai ƙararraki na mazajenku saboda halin da ake ciki wani yanayi ne aka samu kai na rayuwa da yawa ana ta samun kyasa-kyasai
mata aboki za ta je ta samu aboki wani ikaji kaji halin da muke ciki yanzu mu kaji gashi gashi wani ko abinci ma bai iya bada gashi gashi daga wannan taimakon kuma sai abin da mu matsala sai shedan ya shiga tsakani al'umma mu ƙara jin tsoron Allah mu dage da addu'a mu dage kar mu yi wasa shedan ba rago bane ba duk wanda kaga yana sallah yana azumi yana karatun alqur'ani ɗan uwa dan ya ce aljanna yake to kar mu manta annabi adamu fa yana gidan aljanna bai tsira ba sai da shedan ya bi shi ya kakkabo shi ya hiddo shi kai baka kai ga zuwa aljanna ba ma tuko yanzu kokari ne kake ka samu yadda za a yi a ce ka je aljanna wajibi ne sai mun dauki matakai sai mun cire san zukatan mu kuma mu dage mu ta addu'a Allah ka mu tsari da wannan masifa wannan bala'i Allah ka kawo mu karshen sa dan uwa duk inda zina ta yawa to masifa tana yawa duk inda zina ta yawa bala'o'i na an tayewa irin su girgizar kasa irin su ambaliya ruwa irin su dutse mai aman wuta irin bala'i na iska irin abubuwa ne na masifu za ka sun yawaita Allah ka mu tsari da wannan bala'i lalle hakikanin gaskiya malamai na ta kira malamai na ta wa'azi ana ta magana kan abin da ya shafi lamarin nan na zina zinan nan ta riga ta zama ruwan dare ga wani ilimin muka da yara ke ta samu maza da mata yarinya ta yi karatu ta samu babban waya sai ta shige cikin daki daga ita sai mahaliccinta sai ka rika dauka surar jikinta tana tura mu wani saurayi yana sa to yanzu ya kai har matan aure suna irin wannan abu a rika hotuna har ana yin hotuna tsirara ana tura ma wani masoyi shi ko masoyin nan wata rana hukuma ku iya batawa da shi daga nan ne sai ka ga kawai hotunan kina yawo a duniya ki rasa ina za ki sa kanki kin riga kin bata kin wulakanta kanki ai to muna ƙara kira dai mu dage da addu'a kuma a yi ƙoƙari a riƙa nisantar dukkanin ayyuka wanda suke munana iyaye ku sa ido game da ƴaƴayenku in dai ƴa mace ce ko ƙarama ce kar ku kuskura ku riƙa barin wani wannan a ce yaron gida ne ko wani ɗan unguwa ne ko wani abu ya riƙa ɗauko ta yana azawa ga cinye shi ka riƙa ɗauko yarinya yana rungumata yana ta abubuwa wannan abubuwan suna haifar da matsaloli ku yi hattara in dai lamari ne na ɗa mace da ɗa namiji a riƙa ɗaukan mai mataki idan kika ma ƴaƴanki kwalliya in za ku tafi ki san ina ne za su tafi kuma da izinin cewa wuri kaza za ku je daga nan kar ku sake ku je wuri kaza da ɗaukar matakai kar a kuskura kowa ya kira ki ko mai shago ko mai wani abu a zo a riƙa baki kuɗaɗe ko wani abu ire-iren wannan abubuwan ku ɗaukar mai mataki ba wai ƙauna ce ko wani abu ba akwai abin da wanda shi in ya zo ya yi daidai ba wayansa kuma an hana alheri ba akwai wanda zai iya zauwa gidanka misali abokinka ne wanka ne kane ne ɗan uwanta ne ba waye mai kama da haka ya ɗauko ya ba yare ya ce to wannan araba mai yare ko an sa amma a riƙa kiran yarinya can gehe ita kadai ana bata akwai matsala Allah ka kiyaye mu a yi ta ɗaukar matakai kuma a yi ta addu'a a yi ta istighfari wannan laifuka mai ta istighfari muna ganin bala'o'in da yanzu duk wani bala'in da ya tinkaro to ko in ya zo sai ya laƙuma rayuka sai an yi asarar dukiya muƙaddara yanzu irin abubuwan da ke akwai na iskar nan da ambaliyar ruwa to gashi nan ma yanzu wani bala'i suna ta karantarwa za a yi ina ne za a yi ina ne can Allah ka daɗe ruwan kar yanzu amin ya Allah malam mutala ana cewa ruwa har da katsina sai an yi ambaliya ruwa subhanallah sai a yi ta addu'a sai a yi ta addu'a ina an muku sunan gwai ƙaramai ne aka yi babban ne suka gano yanzu Allah ka kiyaye mu a yi ta addu'a ƴan uwa duk wannan abubuwan masifu dole ne mu koma gurin Allah dole ne mu yi kokari mu gyara halayen mu Allah ka kiyaye mu mu je zuwa malami Allah ke cewa fa ka jaba lahu rabbuhu fa sarafa anhu kaidahun innahu huwas sami'ul alim annabin Allah Yusuf alaihi salatu wassalam ya roki Allah ya tafi gidan kurkuku haka ya fiye masa fastajaba lahu rabbuhu ubangiji kuma sai karba masa fasarafa anhu kaidahunna sai juyar da shi game da makirci na wa'incan mata innahu huwas sami'ul alim
Allah mai ji ne Allah masani ne summa badalahum summa badalahum min ba'da ma ra'aw layati la yajununahu hatta summa badalahum min ba'da ma ra'aw layati Allah ce sannan sai aka sai bayyana gare su bayan irin abubuwan da aka gwada musu na ayoyi kai yau Yusuf da ya zauna a ce yayi wannan aikin Yusuf ya hakura ga san ya ce kurkuku da yasu junannahu a tahin ya ce gidan kurkuku har zuwa wani lokaci wada kalama ahu sijina wada kalama ahu sijina fataya ala ahaduhuma illi arani ya asiru kamra بئنا بتاوي إنا نريك من المحسنين الله سبحانه وتعالى نبام العبار النبي الله يوسف قائسان ياتي جدن كركوكو ودخل معه السجن فتيان النبي يوسف ياشك جدن كركوكو تارد وسيا عراب دابيو سنا نن سنا غنن إرن بيوا دا الله تعالى مع النبي الله يوسف سيسك عراب ورنش سكتي akarmuka Allah wata tambaya gare mu muna san fatawa tani ala aduhuma daya daga cikin su sai ya ce mushi ni nayi wani mafarki inni arayni ahziru kamra ni na ganni ina dafa giya ina tacewa ina ba mai gidana fa qala al akhar dayan kuma sai ya ce inni arayni ni kuma arani na ganni ahamilu fawqa ra'si khubzan saman kaina ina dauke da waina ko kace kosai ko kace masa ko menene ta kula khairu minhu sun tsaye na tsaga wannan waina da take kaina nabina bitawili muna so kace maka ka ba mu fassarar wannan abun menene mun yi wannan mafarkin amma abun yana damu inna nareka kaga ba shi yace ga musu ba haka yace ba shi yace ba ni gangaran ne ni wane ne ni a inna nareka minal kai hali na farai ba sai ka tallata ba su mutanen za su gani kalaba mutumin kirki ba sai ka ga mutane cewa ni mutumin kirki bane kawo kudin ku aje muku ni ban cika ba a Allah shi ga tabara halin ake dubawa da dabi'un da komi sai a amince ma amma dan ka rika cewa ni na nan idan Allah yanzu garin nan samun mai imani irina to wallahi rike kudinka kar ka kuskura wannan magoruwa sakanka da kanka duk hudda da za ku rika taka dan dan shi sai to muna ganin ka kana daga cikin masu kyauta ta aiki Allahu akbar sai shi kuma sai Yusuf yake ce musu yaya Allah Yusuf ya ce musu la yati kuma fa'amun turziqanihi abincin da ake kawo mana anan gidan yari ba za a kawo shi ba illa na ba'atu kuma har sai na ba ku wannan labari wannan kenan kuma suka ce a'a annabi Yusuf da ma ya gaya musu cewa ai kun san zaman da muke da ku duk abincin da za a kawo kafin a kawo shi sai na ba ku labarin cewa yau kau gidan nan za a dafa mu kaza kuma da cewa ba zawwa ake ana gaya mu cewa za a mu canja abinci ba ina fata an gane a tashi garin Allah ya waye annabi Yusuf sai ya ce ai kau gidan nan za a mu canja abinci za a dafa mu kaza da safe da rana za a ba mu kaza da dare za a ba mu kaza
kuma duka abin da ya ambata din nan sai kaga an yi shi haka wannan kenan wancan sun tayi a wancan fahimtar wannan sun tayi a wannan fahimtar na'am Allah ka sa mu dace abal an yate kuma tun gabanin abin yazo zalikuma mimma allamani rabbi wannan na daga cikin abin da ubangiji ya ga dama ya sanar da ni gaskiya ne amma abinda nake so ku sani inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi ku sani ni ba ne ba addinin mutanen da ba su yi imani da Allah ba wa hum bil akhirati hum kafirun duk wanda ba su yi imani da Allah ba to su ranar tashin alkiyama za su tashi ne suna kafirai to tunda ba ka yin wannan addinin wani iri ne kake yi wattaba'tu millata aba'iya ibrahima yace ku sani ni ina bin addinin iyayena annabin Allah Ibrahim wa Ishaqa wa Yaquba da annabin Allah Ishaqa da annabin Allah Yaqub Allahu akbar ma kana lana an nushrika billahi min shay'in yace to ni ban zamo zan hada Allah da komai ba zalika min fadlillahi alaina yace wannan wata baiwa ce da Allah ya ga dama yayi ta gare mu Allah ka kara mu baiwa wa alan nasi kuma haka yake yin ta ga sauran mutane Allah kalamin shi mana Allah kalamin shi mana walakin akasaran nasi la yashkurun matsalar da aka samu mafi yawa daga cikin mutane ba sa godiya ga ni'imar da Allah ya musu qur'ani yake ce mana kuma ya sayyibai sijini أرباب متفرقون خير لم الله الواحد القهار ما تعبدون من ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إلا لله أمر أن لا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون يتيافاهي بي السجن يا إنقوانا نسجن يا إنقوانا نجدن كسو يا إنقوانا نكرهكو أرباب متفرقون خير شن أبو بوتا daban-daban-daban-daban su suka yi aminallahul wahidul qahhar koko Allah guda ɗaya mai rinjaye mata abuduna min dunihi idan mutun ya bar Allah dukkanin abubuwan da za su je suna bautata ma ba komai suke bauta ma ko ba koma da bayan Allah illa asma an samaitumuha sai dai sunaye ne wanda su suka ambata su in ba su suka yi din ba shine shi antum su wanda suka ambata in ba su suka yi ba wa abaahum sai suka samu abin suna wa abaukum nagode gwani wa mutum wa kayan mutum Allah ka samu dace dan sarkin sunayenka ma anzalallahu biha min sultan na'am Allah bai saukar da hujja ko da lallayen haka ba inil hukmu illa lillah hukuncin baya hannun kowa yana hannun Allah amara Allah ta'budu illa iyyah yayi umarni shi Allah kar abota ta ba kowa sai shi gaskiya ne zalika dinul qayyim inji yusuf ya ce ba gare ni aka fara ba wannan dama addinin haka yake da daddan addini ne gaskiya ne walakin aktharan nasi la ya'lamun matsalar da aka samu mafi yawa daga cikin mutane ba su da sanin haka sai sake kiran ɗan uwan shi na kurkukun nan da yake ce sayyibayyasjini ya rabbul alamin amma alukuma فيسقي ربه كمرا وأما لك رب يسلم فتاكل
خير من رعتي ودي الأمر الذي فيه تغتبتيا النبي الله يوسف عليه الصلاة والسلام يتي يا صاحبي السجن يا يهوانا نقرككو أما أهدكما ɗaya daga cikin ku tambayar da kuka yi guda biyu wannan yayi mafarkin ya ganshi yana dafa giya yana tacewa yana ba mai gidansa wannan kuma yayi mafarkin ya dauko waina tsuntsaye na tsatsaga suna biye da shi suna tsatsaga wannan waina yace to ga fassara sai dai ai hakuri da abin da aka ji ɗaya daga cikin ku wanda yake tace giyan nan yana kai masarki yana sha fa yusqi rabbuhu kamra za a hidda shi daga gidan yari zai koma ya ci gaba da tace giya yana ba sarki yana sha wa amal akharu shi ko wannan dayan fa yuslabu za a tsire shi ne fa taqulu khairu min ra'si tsuntsaye za su rika tsatsaga kwakwalwar kansa a'a ai da ma bai ba haka muke nihi ba wallahi da ma dan dai mu jiya zaka ce a'a ai quliyal amru allazi fihi tas tafsiya ai an riga an gama abinda kuka ganin hukunci ya Allah kai mu da kira da imani eh na dan uwanka malam mutala eh ce nayi mafarki yace ina busara kumi yace busara kumi yace to talauci ne yace sai na hado yace sai yace mutuwa yace sai na markai to wallahi idan da ka rawa Allah ya soke wato kaga san da suka ambata ga bayani ga rizol ya hito amma tunda sun ji haka a da ma na ba a ai quliyal amru alladhi bihi ai magana fatawa kuka zo kuka yi kuma wannan al'amarin an riga an hukunta haka yake haka kuka gani kuma haka bayani yake sai dai ku je ku yi hakuri kawai qala lil ladhi wa qala lil ladhi zanna annahu najm minhu madhkurni inda rabbik فانزعوا الشيطان ذكر ربي فلبس في السجن بضع سنين تو annabin Allah Yusuf na tare da wa'annan bayin Allah ga abinda aka fadi kuma ya tabbata an yi bincike an gano mai laifi malamai an ce wai shi wannan mai zuwa yana dafa abinci yana ba sarki yaje saguba ashe kaga an dade kana tare da mutane wanda ka amuntu da su daga baya sai a yaudar wani da kudi dan biyan bukatar wasu zamu muka kaza za a yi kaza za a yi kaza kai kokari ka bashi guba ya sha wani ma haka mata saboda kidimewar basira ke take tare da mai gidanki ki dauki guba ki sa ki bashi rishin hankalin ya kai Allah ka kiyaye mu albarka na bada alqurani wannan da yake tunanin shi zai hita daga gidan yari sai annabi Yusuf ya ce masa kurni inda rabbika in ka je kai magana ta wurin mai gida ka ce mishi dai ina nan to shi ma nan wurin akwai bayani guda biyu fa ansahu shaytanu zikra rabbi shi da ya tafi can ya hita daga gidan yarin sai shi dan yaman tadda shi ya je ya tunatar da wannan mai gida cewa Yusuf yana nan fala bisa fi sijini bi da sinin Yusuf sai da sake zaunawa gidan yari linkin shekaru ma'ana sanda wannan abin ya faru idan Yusuf na da shekara 5 to sai ne ƙara linka ya ƙara mata 5 to anan wurin sai kuma wasu malamai suka ce a'a shi Yusufan da ya tura wannan da zai fita ce ka gaya ma mai martaba ka gaya ma sarki kace mishi ina nan to shi dan ya mantar da shi ya tuna da Allah da ya taimake shi ya fito da shi daga rijiya ya kwatar da shi daga hannun danginsa suna neman su kashe shi ya manta da sarkin da ya kawo shi ya martaba shi ya girmama shi ya kawo shi gidan mai martaba sarki ya kuma Allah ya kawo mai jarabawa ya manta da Allah da ke tsirkar da shi a wancan bangaren shi dan ya mantar da shi da ya tuna da cewa akwai Allah fa shine mai gatansa dalilin wannan abin ne ya rabu da Allah ya nemi tallafi wurin wani to sai da sake zama linkin shekaru wannan duka akwai fahimta guda biyu
Allah ka sa mu dace to bayan nan kuma sai qur'ani ke ce mana yaya wa qala al-maliku inni ara sab'a baqaratin samana kuluhunna ya'kuluhunna sab'un ijabun wa sab'a sumbulatin qurdin wa ukara yabisan yake cewa ya ayyaha al-mala'u nagode wabtuni fi ru'ya amma in kuntum lir-ru'ya ta'budun kyau qala al-malik sayran nan mai mulki lokacin da Yusuf ya take linka shekarun da yayi ma'ana adadin da shekarun da yayi wannan nahibita to Yusuf na wannan magana to adadin su sai da aka sake linka su to lokaci yayi na hita Yusuf daga gidan kurkuku shi ma wannan linkin shekaru sun kare lannan sai mai mulkin garin shi ma sai ya mafarki sai ya tattara malamai ya ce to ku zo na kwanta na yi mafarkin da ya tayar min da hankali inni ara saba baqaratin simanin yace na yi bacci na yi mafarkin akwai shanu guda bakwai ko na'am kusassu yaqulhunna sab'un ijafun amma ga wasu shanun kuma guda bakwai ramamu sun zo suna cin waɗancan kusassu ina fata ka gane mai mulki ya kwanta ya yi bacci ya tashi amma cikin baccin ya yi mafarki akwai shanu manya-manya kosassu amma kuma ga wasu shanu guda bakwai su kuma karmasassu ramamu sun sanya wa'innan guda bakwai gaba suna ta cinsu wasa ba sun bulatin kurbin ya ce kuma ya yi mafarkin zangarniyar hatsi guda bakwai farra masu ido farra wa ukure ya bisatin kuma sai ya ga wasu guda bakwai su kuma bitiri ake cewa ko shibura ko me ko bukugo duk dai ana ambatawa ma'ana wannan zangarniya guda bakwai sun cika da idanuwa wa'innan kuma soshe-soshe ne babu idanu ya ce to wannan abun ya tayar min da hankali ya ayyuha al-mala'u ya malaman fada ayyuha al-mala'u kenan ya malaman fada ka ji magana ji abtuni fi ru'ya fatawa muke so cikin wannan mafarki da nayi in kuntum li ru'ya ta'abru idan dai kun zamo kuna da sani akan abin da ke faruwa game da wannan mafarki to shine muke son mu ji bayani to sai akai yaya qalu lazatu ahla ba ko dai sani ba wa ma lanu bi tawil lahalami bi alimi qala allazina zaminhum wa qala allazina zaminhum ya akai wa dakara ba'da ummati nagode nana unabi'ukum bi tawili yusuf fa arsilu yusuf mana yusuf wa as-siddiqu sarki arsina fi sab'i baqaratin samanan ya kuluhunna sab'un ijafun wa sab'i sumbulatin qurdin wa ukara ya bisatin la'alli arju ila an-nasi la'allahum ya'lamun sadaqallahu